Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Ɗanjuma TV. Yau in Allah ya so ya yarda bidiyon namu kuma za mu yi shi ne akan yadda ake tura saƙo ta Gmail, ma'ana yadda ake yin message ta Gmail. To da dama za ka ga wasu student ne, ma'ana ‘yan makaranta ne, wani kuma yana da Gmail ɗin ya buɗe banki, ya buɗe account a wani banki ko kuma a wani guri na daban, ko kuma yana neman aiki ne amma za a ce ya ba da Gmail account ɗinsa ko kuma email account ɗinsa, wanda ta nan wannan kamfanin da yake neman aiki ko zai nemi aiki, ko kuma wannan makarantar da yake so ya yi registration da ita, ko wani abu makamancin irin wannan, ko kuma wata masana'anta ce ake so za a ɗauke shi aiki, aka je aka yi masa interview amma kuma an karɓi email ɗinsu ko Gmail ɗinsu, an ce za a yo masu, za su ga message ta email ɗinsu. To amma kuma su ɗin ba su san yadda za su yi reply, ma'ana su yi tura saƙo ta Gmail ba. To don ganin yadda ake tura saƙo ta Gmail ba tare da wani ɓata lokaci ba, sai ku kasance da mu a cikin wannan bidiyon sau da ƙafa don ganin yadda ake tura saƙo ta Gmail, ma'ana ake yin message ta Gmail cikin sauƙi ba tare da wani ɓata lokaci ba. Amma don Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karanka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TV, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa. Don Allah ɗan uwa ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma je zuwa cikin ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda na yi bayani kuma za ku gani a title na wannan bidiyon, shine yadda ake tura saƙo ta email ko kuma ta Gmail account ba tare da wani ɓata lokaci ba. Cikin sauƙi zan nuna mana yadda za ka tura saƙo ta Gmail ɗinka ko kuma ta email ɗinka, hatta ma yadda ake buɗe saƙo na Gmail da kuma yadda za ka yi replying ta Gmail, insha Allahumma rabbi, idan kuka kasance da wannan tasha tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TV. In Allah ya so ya yarda zan nuna mana yadda ake tura saƙo ta Gmail, saƙo na rubutu ko na bidiyo ko na waƙa ko na file ko na ma dukkanin wani abu da ka sani ana iya tura ta Gmail. To insha Allahumma rabbi, mutuƙar kuka kasance da wannan tasha zan nuna mana yadda ake yin sa. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba, da farko za ka shigo cikin menu ɗinka. Bayan ka shigo cikin menu ɗinka sai ka lalubo application ɗin naka na Gmail. Bayan ka lalubo application ɗinka na Gmail sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. Idan kana da security a wayarka za ku ga nan gurin yayi baƙi, to security na ne, da yake ina da security a waya, sai ka sa ka taɓa nan take za ka ga ya huce da kai ba tare da wani ɓata lokaci ba. To Gmail ɗinka zai buɗo ma fuska kamar haka, ma'ana Gmail account ɗinka nan. Idan kun duba duk saƙonni ne na social media da aka yayyo min ta Gmail, wasu ma gashi nan, wasu na buɗe, wasu kuma gasu nan ban buɗe su ba. To idan ya kasance a cikin wayar taka kana da Gmail fiye da ɗaya, ma'ana kana da email ko Gmail fiye da ɗaya, to idan ka duba daga ƙarshen sama ɓangaren hannun daman ka za ka ga wani hoto na, wanda yake hotona ne. To idan kana so za ka sake wani Gmail ɗin, ma'ana za ka zaɓi Gmail ɗin da kake so ka tura saƙon, sai ka taɓa nan kan wannan hoton kamar haka. To da ka taɓa kan hoton za ka ga duk wani Gmail da ka san kana da shi za ka ga gashi ya fito. To sai ka zaɓi Gmail ɗin da kake so za ka tura saƙon ta shi. Alal misali ni ga Gmail ɗin da nake so zan tura saƙo ta shi kamar haka, shine wannan ɗin. To bayan ka zaɓa za ka ga ya bayyana a kan nan. To idan ka duba, idan kana so ka tura saƙon, bayan ka zaɓi Gmail ɗin da kake so ka tura saƙon ta shi, to idan ka duba daga ƙarshen ƙasa ɓangaren hannun daman ka dai
za ka ga wani guri nan da alamar kamar fensir haka ko kuma biro, ga shi nan an rubuta compost. To idan kana son ka tura saƙo ta email ko kuma ta Gmail, to sai ka taɓa wajen wannan compost ɗin ka shigo kamar haka. To zai buɗo ma fuska kamar haka tare da Gmail ɗin da ka zaɓa kake so ka tura saƙon ta ita. Nan za ka ga Gmail ɗinka, ma'ana from, zaɓi na farko ga shi nan from, shine daga wa shi wannan saƙo yake, shine ga shi nan. To ga Gmail ɗina nan wacce nake so zan tura ɗin daga gare ta. To sai kuma ka rubuta nan kuma ga shi an ce to, nan kuma za ka rubuta sunan Gmail ɗin wanda kake so ka tura saƙon ne zuwa gare shi, kamar rubuta Gmail ɗin kamar haka, alal misali. To alal misali a ce wannan Gmail ɗin ne nake so zan tura saƙon ta shi kamar haka. To za ku ga ya bayyana kamar haka. To da zarar ya bayyana kamar haka, da zarar ya bayyana kamar haka, to daga nan ƙasa kuma za ku ga gashi an rubuta, za ku ga wani space nan gashi nan an sa CC, nan kuma an sa BCC. To nan yana nuna idan kana so ka tura wa Gmail da yawa ne, ma'ana fiye da ɗaya, to za ka iya ƙara Gmail ɗin da kake so za ka tura wannan saƙon, za su je masu wannan saƙon da kake so ka tura musu zai je masu nan take a lokaci guda kuma tare. To za ka iya ƙara wata Gmail ɗin a nan. Nan ma za ka iya ƙarawa har iya adadin Gmail ɗin da kake so ka tura wannan saƙo za ka iya sanyawa. To idan ka duba daga nan ƙasa kuma gashi an sa subject. Subject shine kamar a bidiyo ne a ce title na bidiyo, ma'ana abin da saƙon naka ya ƙunsa ake so ka rubuta a nan. Kamar ka ce saƙon gaggawa, alal misali nan sai ka rubuta saƙo na gaggawa ko kuma muhimmin saƙo. Muhimmin saƙo. To a nan subject ɗin shine abin da saƙon ya ƙunsa, wanda shi mutum zai fara gani yayin da ka tura wa mutum muhimmin saƙo. To ga nan kuma aka ce compost email. To wannan a nan kuma shine za ka rubuta saƙon da kake so ka tura ɗin, ma'ana wanne irin saƙo kake so ka tura. Alal misali za ka iya rubuta saƙon kai tsaye, za kuma ka iya yin sallama, kamar ka ce assalamu alaikum. Bayan ka ce assalamu alaikum sai ka dawo baya, sai ka ce wannan saƙo ne na gaggawa. Alal misali fa nake cewa, lallai sai hakan za ka rubuta ba. Wannan saƙo ne na gaggawa gare ka, ya kamata ka buɗa da wuri domin ka ga abin da ya ƙunsa. To bayan ka gama rubuta saƙon abin da kake so ka rubuta, ma'ana kamar kana so ka yi reply kenan, ko kuma kana so ka tura saƙo zuwa ga wani Gmail da aka yo ma saƙo, ko kuma kai ɗin kake wannan Gmail.
muhimmin saƙo shine kamar a ce title, ka rubuta ɗan wani taƙaitaccen rubutu wanda yake nuna me saƙon naka ya ƙunsa a ciki. Nan kuma shine saƙon da ka rubuta gashi nan shine ka fara assalamu alaikum. To bayan ka gama wannan rubutun gabaki ɗaya idan ka duba daga can sama ɓangaren hannun daman ka ga wani guri nan da alamar kibiya nan wajen ɗin nan, to sai ka taɓa shi, nan za ka taɓa shi ne sai kai sending na saƙon, ma'ana ka tura saƙon kenan, sai ka taɓa kamar haka. Send gashi nan send ya riga saƙon ya riga ya tafi. Yanzu saƙon ya riga ya tafi. Yanzu idan zan je in duba email ɗina zuwa ga saƙon da na tura nawa, to ya kamata ka buɗa da wuri don ka ga abin da saƙon ya ƙunsa. Kun gan shi gashi har ya shigo? To yanzu alal misali sai in je in lalubo Gmail ɗin domin in buɗe wannan shi saƙon da na rubuta ɗin. To yanzu gashi na shigo cikin Gmail ɗin da na tura shi wannan saƙon da na aika yanzu. Gashi idan kun duba gashi daga nan kusan tsakiya gashi Inuwa Shu'aibu muhimmin saƙo gashi nan assalamu alaikum, to sai zan taɓa shi in shiga in buɗe shi kamar haka. To gashi ga yanda saƙon ya zo. Gashi to me, a gani Inuwa Shu'aibu assalamu alaikum, wannan saƙo na gaggawa gare ka ya kamata ka buɗa shi da wuri, ga kuma wannan na farkon da na fara rubuta muhimmin saƙo kamar haka. To kamar haka ya ɗan uwa mai albarka ake tura saƙo. Gashi assalamu alaikum, gashi nan farko muhimmin saƙo, nan kuma ga saƙon, nan kuma ga email ɗin wanda ya turo. To kamar haka ake bi ake tura kowanne irin saƙo ne ta Gmail ba tare da wani ɓata lokaci ba. To ya ɗan uwa mai albarka, don ganin yadda kuma za ka buɗe kowanne irin saƙo kuma da muhimmancin saƙon Gmail da kuma yadda za ka tura fayil ko bidiyo ko waƙa ko hoto ko ma menene kake so ka tura shi ta Gmail, to sai ku kasance da mu a bidiyo na gaba don ganin yadda ake tura hoto ko bidiyo ko kuma rubutu tare da hoto ko bidiyo gabaki ɗaya a lokaci guda ba tare da wani ɓata lokaci ba. To ya ɗan uwa mai albarka, don Allah in ya kasance wannan shine karanka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma Key TV, da ku daure mana assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.